بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa gare mu bayyanannu da ɓoyayyu. Ba za mu iya ƙididdige ni'imomin Allah tabaraka wa ta'ala a gare mu ba. Allah ya ba mu ikon gode ma ni'imominsa. Allah ya sa mu dace. Muna ci gaba da bayani dangane da wannan annoba da muka samu kanmu a ciki a duniya baki daya. An ce ƙarshen tika-tika-tik abu da muke ji ya fara faruwa a ƙasar China. Muna jinsa yana yaduwa a duniya, a ce ya shiga can, ya shiga wancan ƙasa, ya shiga wancan ƙasa. Muna jin yadda yake girbe mutane a ƙasashen duniya, kuma har aka zo aka fara cewa an fara samun mutane da wannan cuta a wannan ƙasa tamu, kamar yadda yake faruwa a wasu ƙasashe. A ce mutane kaza sun kamu, sai a ji adadin ya ƙaru, kullum sai ana jin adadin yana ƙara ƙaruwa. Muna ji muna gani mu ma a nan ƙasar an fara ƙirge da ɗaya, aka zo uku, yanzu ana maganar 100 da wani abu. Ana maganar Lagos da Abuja ya fara watsuwa a cikin garuruwanmu. Allah ya kare mu. Matakan da muke ji ana ɗauka a wasu ƙasashe don daƙile yaɗuwar wannan cuta, gashi mu ma an zo an fara ɗaukar wannan irin matakai a ƙasarmu da kuma a garuruwanmu. Mun ji jawabin da shugaban ƙasa ya yi, wanda ya ce Lagos da Abuja an rufe su gaba ɗaya, ba shiga ba fita, sannan babu yawo. To mu ma gashi wannan ya iske mu, an fara ɗaukan waɗannan matakai a garuruwanmu. To alal haƙiƙa gwamnatocinmu da shugabanninmu suna ɗaukan waɗannan matakai ne saboda daƙile yaɗuwar ita wannan cuta a cikin al'umma, kuma haƙƙinsu ne, wajibi ne su ɗauki dukkan matakan da ya wajaba don tabbatar da cewa cutar nan bata ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma ba. Mu kuma wajibi ne a irin wannan yanayi mu yi musu da'a akan matakan da suke ɗauka. Wannan wani yanayi ne da babu sauran tsayawa a nuna wai ko a'a wannan matakin daidai ne ko ba daidai ba ne, domin an shiga wani yanayi na emergency. Wannan yanayi ne da ba za ka tsaya kana duba ko ka kawo siyasa ko wani abu na wani dalili ba, kamar yadda ministan shari'a ya ba da amsa ma wani babban lauya, senior advocate of Nigeria, da ya fara kawo legal technicalities, wai president ba shi da iko ya yi locking down ƙasa da sauransu. Babban mai shari'a na ƙasa, ministan shari'a, ya ce this is no time for legal technicalities. Wannan ba lokacin da za a tsaya ana dudduba wasu 'yan abubuwa ƙanana, trivialities
lokaci ne na ɗaukan matakai na gaggawa don hana daƙile yaɗuwar wannan cuta. In ka duba irin yadda wannan annoba take yi a ƙasashen da suke da kyakkyawan tsari na zamantakewan al'umma, suke da kyakkyawan tsari na wato tsarin lafiya, kamar asibitocinsu da adadin likitoci da sauransu. In ka ga yadda wannan cuta take girbe mutane sai ka tausaya mana. An ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Jiyan nan an ce an loda gawawwaki wajen 97 a cikin tireloli masu refrigerator a America, saboda wa'annan mutanen 97 sun mutu a cikin awa 7. Sun mutu a cikin awa 7. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Don haka an shiga wani yanayi na jarabawa wanda shike dole ne ka yi haƙuri da halin da aka samu kai a ciki. Dole al'umma ta yi haƙuri, ta yi ɗa'a ma shugabanni akan halin da aka samu kai a ciki. Wannan irin matakan a duk cikin irin bayanan da muka yi a 'yan kwanakin nan su ne matakai da wajibi ne kai ɗan adam ka ɗauka don kare kanka, amma kariya ta haƙiƙa tana wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Yaye wannan cuta babu wanda ya isa yaye ta sai Allah tabaraka wa ta'ala, amma wajibi ne ka ɗauki matakin da za ka kare kanka. Kamar yadda ka sani, cizon sauro yana sa zazzabin malaria, ko ba haka ba ne? To amma an ce ka shiga cikin gidan sauro, ko? Ka shiga gidan sauro don ka kare kanka daga cizon sauro don kada ya sa maka cutar malaria, tare da cewa babu abin da zai taɓa lafiyarka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara, ko? Sauro zai iya cizon ka, amma in Allah bai ga daman malaria ta kama ka ba, malaria ba za ta kama ka ba. Amma hauka ne ka ce a tunda ai komai akan ikon Allah yake, ni zan kwanta ko sauro su cije ni ko su kada su cije ni, ai sai Allah ya ga dama malaria ta kama ni. Wannan ka hauka ne kuma ba tauhidi ba ne. Ina fata na fahimta. Don haka ɗaukar duk mataki na kare kai daga cuta baya kore tauhidi. Abinda kawai za mu jaddada wa mutane shine kada mu ɗauka matakanmu da dabarunmu su ne kawai za su kubutar da mu. Haƙiƙanin mai kubutarwa shine Allah tabaraka wa ta'ala. Haƙiƙanin mai kubutarwa shine Allah tabaraka wa ta'ala, amma wajibi ne a ɗaiɗaikunmu da al'ummarmu da gwamnatinmu mu haɗa kai gaba ɗaya, mu kare kanmu, mu kare al'ummarmu. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya kare mu. Akan haka ne, tare da jaddada cewa wajibi ne duk mataki da ya kamata mu ɗauka don kariyar kanmu mu ɗauka, to amma kuma wajibi ne tun farko mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine irin cikin bayanan da muka yi na game da fuska ta tauhidi game da wannan cuta, cewa babu wanda zai kare sai Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma mu sani zunuban da muke aikatawa ne suke sabbaba mana fushin Allah tabaraka wa ta'ala ta irin wannan hanya, ta hanyar annoba, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a hadisi cewa azaba ce da Allah yake saukarwa ma mutane saboda ya nuna fushinsa akan mutane, kuma in ta zo ta ummu saliha wa taliha, takan game kowa da mutumin kirki da mutanen banza. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku kiyaye fitinar da ba waɗanda suka yi zalunci kawai a cikinku za ta shafa ba.
ai wannan shine abin da zai fitar da kai daga cikin rudami, ka ji cewa an yi annoba lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wasu daga cikin manya-manyan sahabbai kamar ta'unu amwas, wanda wato ainihin misali manyan sahabbai cikinsu akwai asharatul mubashirin lahum bil janna, wanda aka yi musu albishir din shiga aljanna amma sun mutu a cikin wannan annoba, kamar abu ubaida ta amir ibn al-jarrah, kamar su mu'az ibn jabalin da sauran wato ainihin misali manyan sahabbai sanannu a cikin sahabbai. don haka wato ainihin misali an aka ce annoba to annoba ce, ba ta barin babba, ba ta barin yaro, ba ta barin mutumin kirki, ba ta barin mutumin banza, ba ta barin namiji, ba ta barin mace, ba ta barin shugaba, ba ta barin talaka, ba ta barin kowa. In aka ce annoba to annoba ce. Allah ya kare mu. don haka wajibi ne mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. A nan zan bayanin wani malami na Saudiya da ya rubuta wata 'yar muzakkira cewa wato misali hanyoyi guda 10 na kare kai. Kaga wannan ta fuskar tauhidi, ko ba haka ba? Na kare kai daga kamuwa daga wato ainihin misali cutar annoba da kuma dukkan wata cuta da za ta iya wato kama mutum. Wannan malami wato ainihin misali Allah ya saka masa da alheri, ya kirgo waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda akasarinsu addu'o'i ne da ya ce wajibi ne musulmi ya riƙe su.